Kamar yadda aka sani kuma kamar yadda ake gani idan wani abu ya faru a cikin masana'antar Kannywood, fitowa ake yi a yi rubdugu sai an gama da wannan maganar sai kuma a shiga wata. Kamar yadda Baba Tambaya ta yi magana akan abin da ake ba jarumai musamman ita, wanda wasu da dama sun ƙalubalanci maganar. Amma dai Adam A. Zango da ya tashi cewa ya faɗi alkhairi ko kai shiru, shi ma Ali Jita a bidiyonsa haka ya ce, wanda wannan yana nuna koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin hadisinsa da ya ce mana ka faɗi alkhairi ko kai shiru, wanda shi kuma Ali Nuhu bari mu ji me yake cewa a ɓangaren abin. Salamu alaikum jama'a, ina muku albishirin cewa yau za mu saki wannan wakar mai suna Dogara ya dawo a channel ɗin Dauda Kahutu Rarara da kuma ADA a kan YouTube misalin karfe 8 na dare. Ku buɗe idanuwanku ku sha kallo. Salamu alaikum jama'a, dama shi Ali Nuhu haka ya iya. Bai fiye rigima ba ko a ɗauko wani bidiyo na wata hayaniya a Kannywood a jiyayi. Shi ko zaginsa aka zai wahala kaga shi ne ya zo ya rama, sai dai wasu ne ma suke zuwa su rama masa kuma ma ba a kan san ransa ba. Wanda wannan girma ne yake sa mutum ya zama haka a cikin masana'antar Kannywood ko ma ba a Kannywood ba. Wanda girman Ali Nuhu ya kai na sarki Ali Nuhu, wanda kuma dama waɗanda suka yi magana su ma irin su Adam A. Zangon su ma dai hadisi suka ja kamar yadda ake gani masha Allah. To kada ku manta akwai fim mai suna Wacece Ruma yana nan a cikin YouTube channel. Idan kuka yi sacin za ku gan shi, maza an ci gaba da ɗora shi. Wacece Ruma yana nan a cikin YouTube, ku danna subscribe da ƙararrawa.